Mai tambaya na biyu yace ana aika ma Kirista, shin ya halatta musulmi ya aika ma Kirista happy Christmas saboda suna hulɗa mai kyau da shi? Yace domin yana da ubangida Kirista ne, ya sa cikin dukiya ɗai. To in lokacin Christmas yayi yana gani ana kawo mai katin Christmas kuma yana jin daɗi, to kada a bar shi baya. Shin ya halatta ya ba shi kati ko kuma ya zo ya ce mai happy Christmas? To sai na ba shi amsa yanzu da cewa bai halatta. Bai halatta ka yi farin ciki, ka yi murna, ka ji daɗi, ko kuma ka furta cewa an wa Allah kishiya, ka furta ka ce kana murna. Domin fa kishiya ce suka wa Allah. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Wayan ga alloli uku su gare su, Trinity kenan. Kuma 1 + 1 + 1 nawa? Kuma sai suka cewa muka ce wannan nan masu matikin ina suka samu shi. 1 + 1 + 1 ya zama 1. Aka shiga number system, aka yi binary number, ternary number, menene number in base kaza, duk yadda an ka yi an ka koma vector domin dai a samu ansa. Babu yadda za a yi 1 + 1 + 1 ya zama 1. Kuma wani ɓangaren Bible ya faɗi ya ce Allah guda ne. To kaga an wa Allah kishiya, wanda duk lokacin da aka ambaci wa'annan kiyoshin aka wa Allah kishiya, Ubangiji Allah yakan yi fushi har sai sama ta so ta tsage, ƙasa ma ta tsage, duwar wasu su niƙe, saboda an ce Allah yana da ɗa. Saboda an ce Allah yana da ɗa. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. الله مدوكاكين sarki ya ba mu labari saboda kawai an ce yana da ɗa, sama ta hasala, so ta kai ta tsatsage ta kyakkece ta faɗo ma mutane, sannan ƙasa ita ma ta tsatsage, duwar wasu su rede su niƙe in ana cewa Allah yana da ɗa. Don ku bai yi wa Allah ya riƙe ɗa. An fahimci wannan? Siffa ce wadda bata cancanci Ubangiji ba. Siffa ce ta ɗan adam, wadda ma akwai ɓangaren Kirista waɗanda suka tabbatar da haka nan, suka ce an samu Allah wata siffa wadda ba siffa da ta cancanci shi ba. An fahimci wannan? Sannan annabi Isa da aka tashi kashe shi aka aza shi akan cross according to Bible ɗinsu, don gan mu yi according to Quran su shi a aina mu ne. Me ya kama yi? Kuka ya kama yi, yana elau lima sabasani, elau abin yana haɗin my lord why have you forsaken me? Ubangiji na don me ka bar ne cikin wanga yanayi, gashi an yi cross da shi yana jin raɗaɗi yana kuka. To ka taɓa ganin wanda ya kama Allah ya yi ma Allah haka nan? Wai ƙarfin Allah. Wannan ya nuna cewa shirme ne kurun suke yi. In kun ga suna shirmensu na Christmas
ku kyale su. Amma ka ce mai happy Christmas, Merry Christmas, menene duka wannan bai halatta ba. Ina fata an fahimta.